ji fa inna lillahi haji fa a rasa abin da za a ba 'yan Najeriya. Ni ban gama amfanin ma jin rediyon ba wallahi, ni kwata-kwata ma ni ina da jin rediyo ba don ina so ba. Albashin ne 5,500 a dinga biya 'yan Najeriya. Inna lillahi, wannan masifa da mutai kama gaskiya. Wannan kasan nan tamu Allah wadare da mulkin kasan nan, Allah wadare da mulkin kasan nan. Ga yunwa ta ishe ni, ga shi yaron nan daga cewa bari ya je ya dawo har yanzu wallahi bai tsala. Ni da dama ma wallahi ma yana sai da ma ni rediyon nan ko garin kwa daga kwata mun sifa ma wai area ta ce dan ma kai inna lillahi, dan mata daga warawa ko kai Zona. Ina. Ba mu tuna ba. Dama na kasar rediyo za ka yi bayani dan ubanka. Kai mai ubanka ya sanya rai kuɗi ba? Wallahi ko ya kai ba. Duk asuba ina nan. Ka rage? Ba da komai muke. Komai? Me komai? Komai dai wanda ake dauka haka da waya ana fadakarwa ga abin da ya. Ko irin shine da wanda ake dan daukar dai matasa a waya haka. Shine. Wannan kuma sabon waya kai haka mai wani zumbutu haka. Wannan abin daukar ne shine ake sawa. Abin daukar? Dan samu dan gani wannan ni ba dan ga irin abin da kuke aikatawa. Sauri mana. Hawana ya dan fito. Dan namun ya dan fito ya dan fito nuna a nan zaka taba dama sai kaga dai iskan yaro to shi ma san ma ina ake dan dangwal ya sai ina ake dan lagutsawa ne kaga inna lillahi abin da kuke aka take nan a cikin komai abin da kuke wannan waye abokina ne abu kalli wannan abokinka ai kan koyi na yi ba na ce ka kara ba na ce ka dinga abota da dan gidan mallam Rabi Liman ba ta shiga man mullahi tunda ba la ubanka ba ga sai wani sai kuma da kake cewa ya ga shi ka shi ya ka yi sa ya hawa ba ko kuke kwamari ko ba ka shiga